Tasi dan noma. Wayo ni duniya kaji garin daɗi gidan waya ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya. Wayo ni duniya kaji garin daɗi garin waya ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya. Ala sarki duniya ashe wata ran sai labari yau da mu ake ta tafiya ashe wata ran to muna kaburi. Kullu nafsi zai bar duniya kowa yana bisa kan sheri kaji babbar tafiya wanda za a je ko babu shiri ba wanda zai tsaya Allah shi yayi wannan tsari in ka so in ma ka kiya in lokaci yayi ba uzuri gar mu sakankace mu duniya akai mu lahira babu shiri domin kowa bita duniya tabbas yana a cikin hadari magani na zaman duniya hakuri ne sai mu yi nazari domin kowa yi juriya da nasara zai yi katari da sannu sannu ake tafiya kaɗan kaɗan a cin magari mai nema babu karaya ashe wata ran shi zai ci gari komi da lokaci a duniya rai da guri to mu cika alkawari ga junan mu garda mu yo shari. Wayo ni duniya kaje garin daɗi garin wuya ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya. Allah ka tsare mu da yin shari komi wuya samu yau kairi Allah ka ba mu lafiya ka tsare mu da shiga cikin hadari ba ma nufin shari ga kowa muna fata alkhairi ya rabu ka sa kwan shari gare mu ya zamto alkhairi. Babban makaranta duniya ta saka waɗansu a hawiya ga wasu na yawon sharholiya yau kuka gobe ka dariya yau ka sha zuma ku gobe mataji. Wayo ni duniya kaje garin daɗi garin wuya ta saka wasu a hawiya ga wasu na shan sharholiya.